Wani gida suna da nasu ɗan takara kuma suna cewa shi ne Bano Umayya, suna cewa Usman ne, don ba su iya cewa Muawiya ba, tunda Muawiya bai daɗe da musulunta ba. Wayannan ƙabilan suna cewa ne, duk ƙabilun Qurayshawa. To da suka ga al'amarin yana nema ya zama an fara taruwa, suka ce kai kar muna rigima tsakaninmu mu Qurayshawa. Ansar su taru a gidan Ali su zo su fishe mu gaba ɗaya, mu je mu yi ma wani halifan nan ko ma wane ne aƙalla dai ba Qurayshi, mu je mu yi masa mubaya. Sannan suka rankaya daidai suka yi mubaya gaba ɗaya. Saboda haka tsoron cewa yanzu Ansar sun fara zuwa gidan ya sa aka kai hari gidan. Aka ce ba mutane isa su da su iya kai hari. Shi jagoransu ya ce ba sai an sa mutane da yawa ba, shi ba zai yi gaba, an sa in saura sun zo ana iya kawo mashi madad reinforcement. Ije ko ku fito ko in cinna ma wannan gidan wuta da duk wanda ke ciki. Sai aka ce masa akwai fa 'yar manzon Allah, ya ce ko da ita ba. Kala wa in na san wannan abin da lokacin na fara karantawa na sha mamaki. To amma sai abin da ya fi mamaki shi ne a cikin tarihin ɗabari, wanda kuma mutane su amma suna ji da wannan littafi ƙwarai, tarihin ɗabari shi ma sai kawo wannan ruwaya ɗin kuma ya kawo ƙala wa in. Don haka suna son ɗabari, amma inda ya kawo ruwayan da ba su so ba su haka faɗan ɗabari ɗin. Ba da ƴan shekarun nan na ga wani marubuci ina jin na zamani da ya riƙa cewa shi Ibn Jarir al-Tabari ya tasirantu da waɗansu ra'ayi na Shi'a wanda ya rubuta a littafinsa. Alhali kun ba haka ba ne, Ibn Jarir yana da cikin maƙiya a Ibn Abi Talib sarahatan, kuma lalle maƙiyin Ali ne. Ba yadda za a yi rawaito waya don gungoyon bayan Ahlul Bayt, ba ya rawaito a matsayin goyon bayan Ahlul Bayt ba ne, ya rawaito tarihi ne illa iyaka. Amma ra'ayinsa na addini an sani, bai bayi da maili ya zuwa ga Ahlul Bayt sam, kuma ba wani hujjan da zai sa a tuhume shi da wannan, tunda akwai lokacin da ya zama ana tuhuman da mutum ma ana kawar da shi ne. Kala wa in aka ce akwai fa 'yar manzon Allah, ce ko da ita fa, kuma suka san da gaske yake yi, ya ce a kawo wuta, a kawo wuta, a kawo mashi wuta. Kuma aka kawo mashi wuta, fi'ilan ya sanya a ƙyauren ƙofa ɗin, ya ƙona ƙasan, sannan ya buga da ƙafa. Ya buga da ƙafa shi ne ainihin ita kuma ta fake a bayan ƙyaure, ya buga mata. Akwai ƙyauren gida, akwai ƙyauren ɗaki. Walalan ɗawai ƙyauren ƙofan gida shi suka cinna ma wuta, ƙyauren ɗaki kuma shi ne ainihin ya buga. Saboda haka kar mutum ya sami ijtima'i ya ce za a ƙona ƙofa kuma a balle. Guda biyu ne ƙofofin, akwai ƙyauren gida wanda shi suka cinna ma wuta aka shiga, in an shiga kuma akwai ɗaki. To na ɗakin ne ainihin shi ne aka buga mata ƙusan shi a ciki, ƙyauren ɗakin ta, don a cikin gidan akwai mutane. Wato in mutum zai tunani yadda muke gidaje yanzu, ai dai ga cewa akwai ƙofar gida, akwai ƙofar ɗakuna, ko to su ma kamar haka nan ne. Akwai ma wanda suka yi kamar taswir ɗin ba sifayin model ɗin gidan haka, suka nuna ga ƙofa, suka yi ƙyauren shiga ɗin na ƙofar gida. In an shiga babu zaure, ƙofa ce kawai, in ka shiga katanga ne za ka ga sararin gida, har da rijiya da kuma wurin niƙa da su mai da irin wa'annan. Sannan kuma akwai kuma ɗakuna, akwai ɗakin sayyida da haraɗe. Zai kasance su mutanen da suka tattaru sun taru a tsakar gida ne, ba a cikin ɗaki. Don haka ne ma aka ce Zubairu lokacin shi kaɗai ya ɗauko ya zaro takobi, ya ce donakum Zubair, ƙwace takobin. Aka suka yi dira kan shi, suka dandane shi, suka ƙwace takobin, suka tsara ma dutse, suka kashe kaifin shi ma aka ja shi. To sannan lokacin da ya shiga ɗakin ya buga, ba kowa ɗakin daga ainihin sayyida Zahra sai mai gidanta. Saboda haka ne ma lokacin da ya shiga sai shi
lokacin da yake kokarin buga kofa din da kuma marin ita sai da zahara shi sai amirul mu'minin ya fita don haka ne ma sai ya ce dunukum ali fala yaktubu tanukum ga ali nan fa kare ku uce muku to shi da kansa yayin wannan kuma shi ya rubuta rubutun sa ne yace lokacin da naje zan mari yar manzo Allah shi ya rubuta da hannunsa ya rubuta ba rubutun sa ne dan sa ya gani ya tabbatar kuma rubutun baban sa da naje zan mari ta hasken da na gani a fuskanta sai da na firgita nace anya wannan abu zamu iya kuwa birgice ɗebe ne amma sai na tunanin cewa tun da dai mun fara sai mun kai ƙarshe don haka na kai hannun na mangare ta to duk da ta ga an kama mai gidanta an fita da shi sai duk da jini na zuba mata bayan barin da ta yi sai ta biyo su bayan da fulda ta kawo mata zani ta rufe kanta da shi sai ta biyo su da ta biyo su suna jan shi kiririri kai ba rawani suna jan shi dari sun sa masa igiya a wuya kamar yadda ake sa ma dabba ana jan shi ta biyo tana ce da su itruku ibnu amin ku kyale man dan amina dan su aka yi duba ya ce me kuke jira da ita kar ku barta ta wuce sai ya sa wani ana ce mashi kumfuz yana da wani igiya mulmulele ya dunga dokanta da shi anan ne kuma suka buge ta da kuben takobi don haite ta zubar da jini a wurin akan hanyar zuwa masallaci to a lokacin ne da abin ya ishe ta ta nemi ta yi addu'a a kan wannan al'umma har ma da ta daga hannu ta ce ba zan gaza ainihin yar taguwan Salihu ba don an ce lokacin da kuddar ya sari taguwan Salihu yan ta yi ku ururi waje uku ta yi nan ta yi ruri wato tana kai kara waje Allah ta yi zai ta yi ruri sai Allah ta'ala ya ce annabin sai ga ta mata salasata ayyam ta ce tunda wannan yar taguwa za ta kai ruri ni kuma yar manzan Allah ne ba zan gaza ta roƙi Allah ya biya mata bukata sai ta daga hannu tana addu'a kan wannan al'umma to sai ku aka ji ƙasa na motsi to sannan shi amirul mu'minin ya ce ma Salman al-Farisi je ka ga yar manzan Allah ta zama rahama ga al'umman nan kamar yadda manzanta ya kasance babanta ya kasance rahama ga alalmi domin in ta yi addu'a ba za a sami al'umman nan ba kuma gabaɗaya sannan sai ya zo yana cewa amirul mu'minin ya ce miki ya ke yar manzan Allah ki zama rahama ga wannan al'umma kamar yadda babanki ya kasance rahmatan lil alamin in kike ga addu'a duk al'umman nan za ta halaka san ta ce to saboda biyayya ga maganar amirul mu'mini in ba aka bada ta yi addu'a ta sannan ta juya kuma wannan ya sa shi ma a wannan lokacin suka ga cewa lallai su kyale hali domin abinda suka gani don har sun fara jin ƙasa na motsi ko ba komai in an halaka kaga ba mamulkin kenan sannan ta kasance cikin jinya da alhini a wayannan kwanuka har yanzu bayan wannan auku abinda suka yi an ce wasu ɗayansu ya ce maɗayan la'allah mun ɓata ma yar manzo Allah re mu je mu ba ta haƙuri to sai suka kama hanya suka tafi su biyu suka yi sallama amirul mu'mini ya fito suka ce sun zo wajen yar manzo Allah sai ya ce to yana zuwa ya shiga ciki ce bakin naki ne su shigo da wani da wani ta ce gidanka ka mata matarka ko da kalmomin larabci masu ladabi ta ambata
karima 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 din to da Hausa zai ce uwar gida, to uwar gida uwar gidan ka je kai ko kai kuma kai ke da gida, kai ne mai gida. Sai abinda ka ce, yace indai ta ni ne suna iya shigo. Yace sai abinda ka ce, yace ce musu to su shigo. Suka shigo ta juya baya ta dubi bango ta kalle su. Suka ce eh abin da ya sa muka zo mai yiwa abin da muka yi mun bata maki rai. Ta ce in na faɗa muku wata kalma wanda kuka san manzo Allah ya faɗa za ku gazgata ne. Suka ce in dai mun ji manzo Allah da kunnin mu ya faɗa za mu gazgata shi, za mu gazgata ki. Suka ce ta ce kun ji cewa manzo Allah ya ce fatimatu bid'atun minni wa man aghdabaha faqad aghdabani wa man ardaha faqad ardani. Suka ce lallai wannan mun ji ba ɗaya ba biyu, manzo Allah ya sha faɗa haka. Ce kun ji kuma manzo Allah ya ce fushin Fatima fushin babanta ne, fushin babanta fushin Allah ne, kuma yardan Fatima yardan babanta ne, yardansa kuma yardan Allah ne. Suka ce mun ji wannan. Kuma kun ji cewa ya ce Allah ta'ala na fushi da fushin Fatima, yana yarda da yardan Fatima, wato mubasharata wannan ruwa duk kuma duk akwai littattafan mutane duk tsoro ita wannan ruwayoyi mubasharatan yardan Allah na tare da yardan Fatima, fushin Allah na tare da fushin, ba a sa wasu dan annabi ba kenan. Duk suka gazgata suka ce wannan labtar laita tsubbatar da hakan. Ta ce to na yi fushi da ku, ban kuma yarje muku. To sai ɗayansu ya shiga kuka. Ta ce zan ta addu'a a kan ka haƙƙin cimma babana, sai sake rushewa da kuka. Kukan ya yi ka. Ɗayanku ya suka fito ce da Allah duk mace ta yi magana kawai kana ta rusa ma mutane kuka. Za a zauna ba halifa ne. To sai ce shi kuma ce lallai tun bayan abin da na ji ba nan da natsuwa, har ma yi magana duk mutanen Madina sun je, ya ku mutanen Madina. Ga shugabancin kuka. A kaba mini ko karɓa kayanku, ba ni da sauran natsuwa bayan abin da na ji ƴar manzo Allah ta faɗi. Kowannen ku zai kwana lafiya lau tare da haliliyansa, ni ku ku bani da baki abin da ku ga bani da shi, ku karɓa kayanku. Sai ce Allah duk mace ta yi magana duk kake rusa mana kuka, za a zauna ba halifa ne. Da na sani da ba kai nan ɗa ba, sai in cire ka in sa Salim Maulan Abi Huzaifa. Za a zauna ba shugaba ne, sai so sai haƙuri ce to haka ne tunda to a zauna ba shugaba, sai ya ci gaba da zama shugaba ɗin. Ya daure sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta kasance a cikin wannan hali na jinya sakamakon abin da suka yi mata har wa'annan adadin kwanaki. A wani lokacin ya zama ainihin mala'ika Jibril yakan zo yana magana da ita, yana lallashinta, yana gaya mata irin abin da zai faru da ‘ya’yanta ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa ƙarshen sa'a, bisa abin da Allah ta'ala ya musu tanadi na babban daraja gobe ƙiyama. Yana gaya mata kuma wanda za su mallaki duniya, ko da mutane da za su mallaki duniya daban-daban, muluk na doron ƙasa gaba ɗaya, wanda za a yi har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala zai bayyana da ɗanta wanda shi ne zai kawo ƙarshen zalunci, kuma mulki na adalci ya tabbata a doron ƙasa. Wannan ababin kamar lallashi gare ta. Wannan kuma shi ne ruwayan da ta riƙa ji tana fita faɗa ma mai gidanta, shi ne rubuta, shi ne ainihin ake ce ma Musafin Fatima. Musafin Fatima ba Alƙur'ani ba ne, ba Alƙur'ani ne ba daban. Kalmar musafi da ake cewa wanda suke ta mashi abinan fassarori daban-daban, kalma takan ɗauki ma'anoni daban-daban a lokuta daban-daban.
mal Allah ka ce ma alqur'ani musafi wani abu ne da yazo daga baya amma ba ka ba musafi yana nufin kawai takarda da ke da rubutu kaman sahifa an san an ce sahifa sajadiya ba su na ba su cewa musafi sajadiya daidai ne ko ka ce sahifa sajadiya ko ka ce mushaf sajadi duk yayi daidai saboda ma'anansa takarda da ke da rubutu kamar kundi a Hausa kundi yana nufin littafi bangaye biyu da aka rubuta zuba takardu masu rubutu saboda ka ana iya kiran file ma kundi tunda shi kundi galiba ba lalai zama littafi ba yana iya zama takardu masu rubutu a zuzzuba su daban-daban kowane hanyar shi daban a haɗa a yi mishi gida bangaye guda biyu na fata a ɗaure kamar file ba haka ba ne ana zuzzuba takardu masu rubutu to shi ma ana iya ce mishi musaban an ga damu musafin Fatima ruwayoyi ne waɗanda suka shafi abinda zai je ya dawo kuma sananne ne ga ƴaƴanta ƴaƴanta suka san wannan saboda haka zaka ga ƴaƴanta suna ba da bayanin abubuwan da za su faru daga abinda ainihin aka sanar da mahaifiyarsu da yake muna wannan yanzu muna wa Fatima ne da sanar za mu zo kan maulidi amma maulidi maganar da mu yi zai zama masu faranta rai yanzu muna faɗin abin baƙin cikin da ya faru ne duk muna matsayi ne na aza a cikin wannan waɗannan kwanaki ko sun tsawaita ko sun gajarta bari mu nanawa duk ittifaqan sun gajarta hatta masu ba su watanni masu jera su ce watanni 8 ko 6 ko masu ba su kwanaki masu yawa sun ko daga uku watanni daga uku hudu ko biyar uku hudu shida takwas ko kuma kwanaki mafi karanci kamar 30-40 kowanne ya kasance kwanuka ne na baƙin ciki da sai da Fatima Zahra wadda ta ga da ainihin shiryan babanta aka sami ɗaukaka aka fito daga tsandauri ana taka tsandauri ana shan gurɓataccen ruwa kamar yadda ta misalta a ta hudu ban tafadakiya kuna shan gurɓataccen ruwa kuna taka tsandauri kuna zaman jahiliya wanda yake mutum kamar haja ne kamar nama a mangare shi a sayar a ɗeba kayansa ba a zama cikin kwanciyar hankali ga fama da talauci ga cututtuka ga rashin kwanciyar hankali yaƙe-yaƙe na ƙabilanci da ire-iren wannan manzon ya haɗa mutane al'umma ya kawwana al'umma wadda ta mallaki gabas da yamma kudu da arewan duniya dukiyoyi suka fara zuwa aka sami ɗagawa daga mustawa aka ɗaga daga mustawan talauci zuwa wadata daga mustawan ƙasƙanci zuwa izza ya zama musulmi balarabe ba ƙureshi sai ya tafiya ana nuna shi a ce wannan ba ƙureshi ne iyalin manzo Allah ana ganin shi da girman wannan daraja to amma shi suka juya suka yi sakamakon da suka yi kenan a kan iyalan annabi kai ka ce annabi ya ba da wasiya ne ya ce in baye nan a farma iyalansa da kisa kamar yadda imam zainul abidin ne ke cewa koda muƙaddara manzo Allah ya yi wasiya ne ya ce bayansa a karkashe iyalan gidansa to abinda suka yi a Karbala ba za su yi fiye da haka nan ba abin wannan wasiya ɗin in dama umarni daga annabi to abinda suka yi a Karbala ba za su yi fiye da haka nan to walantana wasiyan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi usikum bi ahli baiti khaira ya tananata musu kan riko ahli baiti su kuma kamar yadda sayyida Zahra a cikin fadakiyanta take cewa almar'u yuhfazu fi dhurriyyati mutum ana kiyaye shi ne a zuriyarsa to ya zama sayyida Fatima Zahra kamar yadda take cewa a waɗansu baitotin waƙina ta an zuba mana masifu wanda da ainihin yinnai aka zuba mu
da sun koma da rare saboda tsananin su wato yadda in ka tattara waɗannan masa'ib da aka tattara aka dankara masai da zara a waɗannan kwanaki wato musibu ne wanda da yini yana da haske aka zuba mashi wannan musiban sai da zara to da dare zai ko wanda yake nufin ba karamin dauriya ta yi ba ba karamin dauriya ta yi ba a waɗannan kwanuka wanda kullun kuka take yi kullun ta tafi ta kabarin babanta ta dunga kuka ke har suka kuka dangane da kukan ya ishe su amma ba ta bari ba har ta cimma babanta to daga cikin abubuwan da suka faru sai ba ga batun masu batun fadak allah misali batun fadak ya taso ana cikin wannan hali tana da ma'aikata a fadak an ce fadak gona ce wata mutanen fadak din gari ne da haibar da fadak garuruwa ne guda biyu haibar garin da haibar da fadak garuruwa ne na yahudu to lokacin da aka buɗe haibar su mutanen fadak suka ga cewa to ba mabukatan su gwamza duk sun san an fi ƙarfin su saboda haka sai suka fice suka bar gari suka bar gidajensu da dukiyoyinsu da gonakinsu kowa ne suka fice kawai da ransu saboda haka sai fadak ta zama fai'a alhali haibar an buɗe ta ne on water da yaƙi an buɗe ne da yaƙi yaƙin da amirul mu'mini ne ya buɗe da takobi bayan ya kashe marhaba da haris gwarazan haibar a mubaraza sannan kuma suka ja ƙofa suka rufe ya ɓalla ƙofa ya yaƙi da ƙofa ɗin ya wurgar sannan kyauren da ya ƙi har ibn abbas ya cewa sun haɗu su 40 sun kasa ɗaga ƙofa haka ne aka buɗe haibar amma duk da amirul mu'minin shi ya buɗe haibar amma da aka tashi rabon ganima an raba da kowa da kowa har da wanda suka je da farko suka zubo a guje duk an raba an ba su nasu kason na haibar ganiman haibar bayan an fidda mashi humusi to saura an raba tsakanin mayaƙa daidai wa daidai hadda na ɗaya da na biyu fararai ne gairu kararai ne duk da su aka raba to fadak kuwa ya zama abin da ake ce mafai'a abin da Allah ta'ala ya ba manzansa ba tare da ainihin an hau doki ko an sara takobi ba wannan na manzo Allah ne shi aka ya sa inda ya ga dama ya zama nasa saboda haka aya ta sauka kuma wa atizul qurba haqqa aka ba mabucin qaraba din ka makusanci ka bashi haƙinsa wannan aya da ta sauka an ce manzo Allah ya nemi shawarar mala'ika jibril kan cewa to waye makusancinsa wanda zai bashi haƙinsa sai ce fatima ita tafi kusa da kai saboda haka sai ɗauko fadak ya bata duk gaba ɗayan fadak gona ce makekiya gonakin haibar da yake an raba ne su yahudan haibar sun nemi izini akan cewa in an yarda a basu kowa ya noma gonansa ta da wanda yanzu aka amshi in an yi girbi rabi na mutanen madina rabi nasu manzo Allah ya ce da ya aje abdullahi bin rawaha ya zama mai rabuwa in sun gama girbi sai su kawo masa ya datsa ya ɗibi rabi a kai madina rabi kuma nasu ladan aiki to amma fadak duk gaba ɗayan abin da aka girba za a kai madina domin ba nasu ba ma'aikata sai da bara ta sa an ce ma'aikatanta sun kai kimanin a wancan lokaci wanda ko anan a wannan lokaci aka ce ana akwai mutum yana da gona akwai ma'aikata sun kai 5,000 ka san ba ƙaramar gona ba ce ko yanzu haka to a wannan lokacin tana da gona ka ta fariya da ma'aikata sun kai 5,000 to bayan nan suka ce to fadaka fa ba ƙaramin dukiya ba ne
saboda haka dole a kwace shi to da kwace gonin sai da har da kace a kwace a ce ya zama na gwamnati a nationalizing din sa saboda haka sai ga ma'aikatan ta an koro su sun saka sun zo suka same ta an ce lokacin akan kawo lokacin in abin ka kiyas ta duken da ake kawo masa ila daran daga fadak yanzu in a lokacin mun ne sai da kiyasa shi da miliyoyin daloli aka ce kuma al'adanta ta karaba ne ta karaba duken to sai ga ma'aikata sun zo suna haki me ya faru halifa ya koro ya aikato da ma'aikata an ce a tafi su bar gona gona ba ta fatin bace to duk da rashin lafiya sai ta tashi ta nufi fada fada mai martaba ya za a yi gona ta ka koran min ma'aikata ya ce gona ba gonanki ba ce ta ce saboda mene ya ce saboda ba ki da gado don manzo Allah ya ce na hannu ma'asharar anbiya'i la nuwaris fa ma taraknahu fa huwa sadaqa fa li waliyi amrina min ba'dina ya fa'ala fihi ma yara ko abin da ya kama da haka da yake hadisi ne ya kirkirare shi tace subhanallah bayan kuma jawr da kuka yi yanzu kuma za ku yi manzan Allah kadhib yaushe manzan Allah zai ce annabawa ba su barin gado alhali ga alqur'ani na nuduki da cewa Suleiman ya gaji Dawud o rasa Suleiman Dawud kuma ga annabi Zakariya yana roƙon Allah ya bashi magaji wa inni khiftul marwali min ba'di fahabli min ladunka waliya yarithuni yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya yarithuni wa faj'alni min ladunka waliya waliya mu muna fassara da Hausa muna cewa magaji shine wali ma'ana mai anan shi magaji sai kuma yace yarithuni ya gaji ni wa yarithu min ali yaqub ya kuma gaji gidan yaqub ya za a yi alkurani ya nuduki da annabi yana cewa a bashi magaji ya gaji kuma alkurani ya tabbatar da cewa Suleiman ya gaji Dawud alhali Dawud annabi ne ga Suleiman ya gaji shi sannan kuma yanzu a ce annabawa ya fi kuma na annabin da aka sauka mashi da wannan littafi ya kuma ce annabawa ba su barin gado to bayan ta gaga mashi hujja ya ce eh to gaskiya ne kamar yadda kika faɗa ne lallai abin da kika faɗi gaskiya ne kime ba wanda zai musanta abin da ke wannan gaskiya ne amma dai mutane ne ga su suka ba da shawara suka ce wa'annan dukiyen ya kamata a tattara ne don a sai kayan yaƙi a yaƙi maƙiya addinin musulunci don a kare musulunci to kun ga ko a wannan magana ya ka gani malam magana ta zama biyu kenan ko an ce da can ba gado ne yanzu an ji an yarda cewa akwai gado to amma al'umma ne suka shawara suka ce kar a fasa gado ashe al'umma suna yin shawara su ce Allah ya ce kaza a cikin alqur'ani amma fasa ta juya kan cewa to su ina suke da ikon su shawara in ta juya kansu to ku al'umman Madina wanda ku kuka taimaki annabi to me zai sa yanzu ba za ku taimaki ni ba kowa ya shiru yana jin tsoro saboda in gwamnati ta kafu baya da ka iya idan ka ja da manya suna da takobi suna iya fille maka wani saboda kowa yana jin tsoro na ce za mu karanta fadakiya amma lokaci ya riga ya ƙure don ko jiya da wuri-wuri muka yi sallah amma za mu karanta tunda muna da yau insha Allah da gobe bayan isha za mu iya karanta fadakiya din a wayannan kwana biyu ko da a gurguje kamar yadda muka yi bara a gurguje don ainihin tana da tsawo kuma tana da kalmomi masu tsauri to anan ne ta yi musu huduba
nan fadakiya din akan al'amar shi yasa ake ce mata fadakiya don akan al'amarin fadaka to kuma dai hujjojin da ta kafa in ta fadi wannan su fadi wannan in ta fadi wannan su fadi wannan gashi hujja gare ta ne akan su amma dai kuma sun ki sallamawa ta dawo gida tana cewa subhanallah ban taɓa ganin taurin kai irin wannan ba mutun ya itirafi da cewa abin da ya ba daidai bane amma ya tsaya akan cewa sai haka nan da ai Amirul Mu'minin ce mata aikin fi karfin fadak tace ai ba don al'amarin dukiya bane tana ganin hujja ne kasa akwai wani mun yana iya ajiyo cewa me yasa akan damu da wani abu alhali ba shi da kima na dukiya mai yawa ana tsammanin sai da Zahra ta damu da gona ne me take ci da gonan duk abin da ya kawo ya zo tana raba ma al'umma ne ita ba tarawa take da ballanta na har ma ya dame ta kan cewa tana bukatan dukiyan kuma ta ma kusan barin duniya ba tana bukatan dukiyan bane amma hujja ta kaba musu wannan iyalawul kiyama yana nan dukan ne domin fadakiya na da jawanib masu yawan gaske in da zamu ai darasin sani amma da yake mun zamu karanta shine a babin ta'ziya a wani lokacin ke cewa ina ma da zamu karanta fadakiya ba a lokacin ta'ziya ba mu karanta shi a matsayin ana koyan ilmomi da fadakiyan ta kunsa a babobin ilimi ko a dauki wannan babin ilimin a zauna a yi nazarinsa sosai sannan a dauki wani babin ilimi don babobi ne daban-daban na ilimi to amma dai haka nan dai akwai kissan cewa ainihin da al'amarin fadak ya dami halifan farko abin ya ishe shi ya ga cewa gara dai kawai ya fita daga wannan al'amarin ya ɗauko alƙalami ya rubuta ya tabbatar mata da fadak ɗin da ya bata a takarda ya ce gashi nan kayanki ne ba mai musun naki ne gashi nan an baki kuma ga certificate of occupancy ma an baki daga gwamnati ya miƙa mata takarda ta fito da shi daga takarda a hannunta na biyunsu wanda ya kamfi karfin na ɗayan ya ganta da shi ya ce menene ya kwace takardar ya shiga ya ce baka da hankali ne muna da mulki dukiya na hannunta in yana dukiya dukiya na hannunta yana hannun mijinta ne in dukiya na hannun mijinta ina mu ina gwamnati ya yaga takardar don haka ne ma tayi addu'a kansa ta ce yadda ka yaga cikin nan takardar nan Allah ya sa a samu wanda zai yaga cikin ka don haka ne ma wanda yaga cikin sai da ya ce nagode ma Allah da ya sa na cika burin sai da Zahara don suna cewa wai a masallaci ne haka sukan yi wannan karerai ba a masallaci ne ba duk da muna bakatun sai da Zahara ne ba a masallaci ne ya cika ba ya so ya gina hamshakin fada ne in ya mutu ɗansa ya gaje shi to kuma abu lulu a architect ne ya iya zanen gini shi ne ya ce mishi ya zo yana nuna mishi kaga sai a buge nan sai a yi babban falo nan kuma sai a buge nan sai a wurin ganawa da baki nan kuma sai a yi buge sai aka yi na'am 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 to kuma abinka tunda yana gida ne ya saki jiki shi kuma sai ga taɓansa a waje kuma akwai shi da wata ƴar roƙa sai ga cewa kuma ya cika burin sai da Zahara ne sai ya ga wai ɗan ya gashi to shine suke cewa wai a masallaci ne wai ma ko sallan yi wacce sallah ne subahi ne ko magariba ne ko la'asar aka je yana cewa ya kashe ni ya kashe ni wai wanda ya kashe shi wai ba ma guje ne amma ya zo yana sallah a sahun farko don Allah yanzu ko a sahun farko sai ne muke sallah don Allah mu kyale ba ma guje ya zo ya tsaura a sahun farko to me kai ma ba guje sahun farko a masallacin annabi wannan in mun zo maganan wannan ma yi wani lokaci don da hujjojin hankali an nan sallalle ko ma bayan ruwaya hankali ya kore duk abin da suka faɗi ballanta kuma a ruwaya da suka nuna ba haka bane san ba haka akan kirkira abu a zaunar da shi mutane suka tamaki ya kai wannan abin ya zauna ni cewa to ba kada a ganin ka kana gani ba ana kirkiran karerai kuma suna zama amma kowa san ƙarya ne yanzu a Najeriya ba akwai Boko Haram ba
ba shi a labaru suna ta ana ta gwabza da su ba, amma da gaske ne kowa san ƙarya ne. Amma kuma gashi an ce ana baba ta rozu, yanzu ka dauko takardun tarihi da aikin gwamnati mai zaka gani an taba samun jama'an da ta gagari gwamnati kaman Boko Haram tunda aka kafa kasar nan an taba samu. To kaga kaga sa ta an taba ba ta da wayansu mutanen da ba a taba wanda ya taba ganin su. Kun ba mu ganin shugaban kasa gobaban komandan soja wanda ya ci zabe daga garumin rinjaye, wanda tunda ake zabe ba a taba samun shugaba mai farin jinin tsiya irin shi ba, duk gashi na a sajjale. Tarihi zai nuna har 96.9 har wajen 98 yake samu point wani abu a zabe. Ko Mubarak bai wannan farin jinin ba a kasansa. To kaga duk yanzu akan idan mu ake kirkiran ƙarya ya kuma zauna, amma mutane sun san ƙarya ne, shi ma ƙarere yanda suka zo, amma na bayan suka zo za su ce maka ƙarya ne, za su ɗauka haka ne. Shi ma wannan ƙarere da aka kirkira ɗin mutanen lokacin sun san ƙarya ne, amma haka ya zauna officially aka dunga bin shi officially har ya zo aka amshe shi, har ya zama mana mu da muka zo ƴan baya aka ce mana haka ne. To amma bayi da wayan gaskiya a gano gaskiya, saboda in ka wasu ka kwatanta sai ka kwatanta guda biyu. Domin idan mutum kamar misalin ko je nake baka wannan misali da ruwa, ko nake cewa idan ka kawo gurɓataccen ruwa ka ba mutum yana sha zai ce shi ne ruwa, randa ka kawo ruwa ƙashar-ƙashar fa daga rannan fa ba san ko annan nake ba da misalin nan jiya ba, ko kwa wani wuri ne wa Iran ne yi aka ne zaman sai da zara ɗin ne, shi ma shekaran je nake musu aƙo nake cewa kamar misali ne ainihin mutane suna shan ruwa amma ruwan gurɓatacce ne bai da kyau kamar ruwan rijiya suke sha da ɗan dagwalo jajajajen jar ƙasa suna ta shan shi a matsayin ruwa, sai aka kawo ruwa ƙashar aka aje ga wannan ƙashar ga wannan jajaja, wanne mutum zai sha? Saboda shi yasa kuma duk wanda ya san yana da jabin addini yana jin tsoro a gasa yi din, ya san mutanensa gasa yin shi za su bi shi. Wayannan ƙarere yin abinda muke bukata kawai a haɗa a kawo ƙaryen mun yadda, a kawo kuma gaskiya, amma a haɗa a ce maka zaɓi ɗaya ba wanda zai zaɓi ƙarya ɗin, saboda zai zama shi kamar hasken rana zai ga ai ga gaskiya nan. Yes, in ya so a shekara nawa ana gina ƙarya, yar da aka zo da gaskiya shikenan. Dama albatir kana zahuka min awwal marra, zahuk ne tun asali. Haka muna faɗin wannan ne saboda gina mutane da aka yi shekara da shekaru akan abubuwan da suke ba haka bane, saboda haka sai ya zama na sam ba su san a alam ɗin addini ba, ba su san wannan sai da zahara ba, kuma dole baya da za su santa saboda matsayinta ba zai yi ka sani ba sai ka san masibobinta. To masibobinta kuma ba zai yi a faɗa ba, ba zai mai zisa ba zai, saboda an ce waɗanda suka tursasa ta su ne addini. To da zaran ko matukan kana ganin su ne addini kuma ba ita ba za a ce an mata masiba ɗin, saboda haka dole ma aka ce ba a yi ba, dole su ce ba a yi. Amma ran da ainihin ya tabbata maka cewa lallai ga irin waɗanda suka ba ta wahala, to idan ya zama kana son su, to ƙarya kake in ka ce kana son zahara da 'ya'yanta, ƙarya kake. Don ba za a yi zuciyanka ta gwama santa da son maƙiyanta, kuma dole ka ƙi maƙiyanta, lazimi ne. Allah bai sa ma wani mutum zuciya biyu a ƙirjinsa ba, yana so da wannan yana ƙi da wancan, wato ya so ka da wannan ya ƙi ya so maƙiyinka da ɗaya, ko ya so ka da wannan ya ƙi ka da wannan, zai yiwu zuciya ɗaya kake da in ma ta so ko ta ƙi, amma ba za ta yi biyu tare ba, ba za ta yi so ƙi ba a lokaci guda, ta so ka ta ƙi ka mustahil, ɗaya za ta yi maka. Shi yasa kuma ainihin dole ne wanda duk suka kafa addini akan yayya ga sai da zahara da tursasa ta da aka yi, to dole kuma
ya zama dole su rufe abin da ya faru kuma dole ba zai faru ba saboda kana bukatan ka amma dai wannan ne yau ma wannan zabi kake da shi to da yake lokaci ko da insha Allah bayan sallah zamu karanta koda wani bangare na fadakiya sannan kuma gobe kuma insha Allah shi ma bayan isha dun gobe insha Allah anan zamu yi nahjul balaga ne bayan la'asar kamar da makabin magarba ko da ke zai iya daukar mu daidai bayan nahjul balaga ne zamu a cikin jimlan abinda ake na ta'ziya din sannan kuma bayan isha shi kuma mu ƙara abinda ya saura nahjul balaga wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ali tahirin sanda fatima zahra take wa imam ali wasiyarta akan yara to dubi imam husain sai kwalla idan zahra abin tausayi wayo shahadar sayyida zahra tace da sid ali yaurabuwar mu yaurabuwa bari nayi wa ayana wanka dan saboda kuwa in an jima
وعلى محمد وآله وعلى كريم فاشفوا منك فأجوه ونصر
الله أكبر ركوع سمع الله لمن حمده الله أكبر سجود الله أكبر الله أكبر سجود الله أكبر بحول الله الله أكبر الله أكبر ركوع سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر سجود الله أكبر الله أكبر الله أكبر سجود Allah
صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا عبد القاسم مصطفى محمد. وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب الأسر والزمان أرواحنا له فداء. Kudu ban sai da zaharana da tsawo kuma da kalmomi masu tsauri in zamu mishi karatu irin yadda muke karatu Najil Balaga ne za a yi watanni kenan saboda wannan Najil Balaga mukan dan bi tarjuman kalmomi sannan mu zo mu fassara kuma mukan dan tsaya kan kalma da dan bayani don gane abin da ake cewa to wannan ba zai yi ba saboda kurewar lokaci a cikin hudba din akwai yabo ga Allah da godiya gare shi sannan kuma tauhidinsa tauhidi istidlali sannan te magana dangane da rubuwa sannan te magana dangane da zamanin jahiliya ya halin arge ciki da yadda manzon nan sallallahu alaihi wa ali ya nasara wajen sauya yanayin jahiliya sannan kuma ta fuskantar da hudubanta ya zuwa ga wanda suke nan wurin te musu bayani dangane da alqur'ani
da bayani dan gane da ilal abin da ake cewa ilal kalma mustaraha akwai wani littafi ilal shara'i ma'anan illa shine dalilin da yasa aka yi abu ana ce mishi illa nafsul kalma da take illa mai ma'anan illa din ciwo kuma har wala yau amma ma'anan ka ce meye illan kaza ma'ana saboda mene aka yi shi ta kawo illolin shari'o'i wato ma'anan kowane abu me yasa aka yi shi me yasa aka ce ayi sallah me yasa aka ce ayi azumi me yasa aka ce a bada zakka me yasa aka ce a tamassuki da wilaya da sauransu da sauransu sannan kuma ta shiga ainihin mawdu'in magananta aka hasata akan wannan al'amarin fadak ta faɗi abubuwan da suka faru a lokacin saƙon annabi lokacin da manzon nan ya zo da saƙo da yadda aka yi masa da yadda ya samu haye isar da saƙo da kuma matsayin mijinta a irin waɗannan hawadis ɗin Badar ne Uhud ne Hunayn ne Haibar ne da ire-irensu sannan kuma ta juye ta bayani dangane da yadda yanzu aka juyar da al'amari ana kishiyantan yalan gidan annabi amma shi su 'yan adawa sannan kuma yadda su musulmi su kuma duk suka tabar da iyalan annabi sannan kuma ta fuskantar da magananta ya zuwa ga shi shugaban ƙasa shugaban daula kuma babban kwamandan soja a kan batun gado da tsayar masa da hujjoji adilla da barahil da zargi ya zuwa ga ansar wanda su yanzu kuma sai su da suka ba da taimako wancan karin yanzu kuma sai suka taɓa da kuma yadda shi shugaban daula ya yi mata bayani bayan jawabin da ya mata raddin da ya mata da kuma inda ainihin ita kuma ta nuna ƙaryantuwa zance kenan na zancensa rashin dalili a maganansa da kuma kurakuran da ya yi a wajen magana da kuma shi kuma ruɗuwan shi shugaban daula ya naci a kan maganansa da kuma inda ta fuskantar da magananta ya zuwa ga su sauran mutane da suke nan ko su ko in hujjojin in shi ya ƙi shigansu ko su ya shige su ko sa yi su ma za su yi tunani da kafa hujja kamar da tare da ita sannan kuma ta kai ƙaranta ya zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi Abdullahi bin Hassan ya rawaito da isnadinsa daga iyayensa cewa yayin da halifan farko ya tsaya a kan hana Fatima fadak wannan ya isa mata ta ɗauki lullubinta ta rufe kanta ta sa kuma wato hijabinta jilbab ne ya ce sannan kuma ta kama hanya matan jama'anta na biyar ita tana tafiya irin tafiyan manzo Allah don tafiyanta irin na manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi har ta shiga wajen shi khalifa din yana tare cikin mutane na ansar da muhajirin da ansar sannan ta zauna a wani wuri ta yi ta yi magana waga zamanta ma kawai kafin ta fara magana sai da majalisun ya cika da koke-koke sannan ta yi ishara gare su da su saurara sannan ta fara magananta da yabo ga Allah
tace alhamdulillah shikenan ne ba ta bada maganar ta da yabo ga Allah da godiya gare shi da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai mutane suka shiga kuka sannan ta yi musu ishara da cewa su saurara sannan ta ci gaba da maganar ta tace alhamdulillahi ala ma an'am wa lahu shukru ala ma alham wa sana'u bima qaddam min umumi ni'amin ibtada'aha wa subugi ala'in asdaha wa tamami minanin walaha jamma alal isa'i adaduha wa na'a anil jaza'i amaduha wa tafawat anil idraki abadaha nadabahum listizadaha bishukuri liittisaliha wastahamada ila alkhalaiki biijzaliha wasanna binadbi ila amsalha wash wannan alhamdulillah da sana kenan ga Allah ba zan tarjuma din ba don zai dauki lokaci mai bukata yana rubawa yana rubawa ihtijajin ba yadda shi ihtijaji ya kawo ihtijaji sai na Fatima kan a zamanin ta zai iya ganin mutum koda irin in yana da electronic ya duba ihtijaji zai samu fadar yaushe kai fadar na ihtijaji kake rubawa nawa ne na bihar oke ma san sacin din fadakiya hudu ba fadakiya za a gani mutum ya sacin zai iya ganin hudu ba to sannan bayan yabo ga Allah sannan kuma ta zo kan shahada ta ce wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la kalimatun ja'ala al ikhlas ta'wilaha ja'ala al ikhlas ta'wilaha wa dhammana al qulub mawsulaha wa anara fi al tabkir ma'qulaha al mumtani'u min al absar ru'yati wa min al arsuni sifati ومن الاهوام كيفيه ابتدا الاشياء لا من شيء ان كان قبلها وانشاها بلا اهتزاء امثله امتثلها كونها بقدرته وذرأها بمشيئته من غير حاجه منه الى تكوينها ولا فائده في تصويرها الا تثبيتا لحكمته وتنبيها على طاعته واظهارا لقدرته وتعبد لبريتي وعزاز لدعوتي ثم جعل الثواب على طاعتي ووضع الإقاب على معصيتي زيادة لعبادتي من نقمته وحشاية لهم إلى جنتي wannan kenan shi ma cikin yabon Allah ne har wallahi akwai kuma tauhidi akwai tauhidi da sifofin Allah da ni'imominsa da sannan kuma wa ashhadu anna abi muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu ikhtarahu wa antajabahu qabla ijtabali wastafahu qabla an anba'atha wannan ikhtarahu wa antajabahu qabla ijtabali ijtibal shine kanan kaman fitra sa tun kafin ayi shi ma ya zabe shi tun kafin ya fare shi kenan wastafahu qabla an anba'atha ya zabe shi kuma tun kafin ya aiko shi idhal khalaiqu bil ghaibi maknuna wa bisathr al ahawili masuna wa bi nihayat al udumi maqruna ilman min allahi ta'ala بمعال الامور واحاده بحوادث الدهور ومعرفه بمواقع المقدور ابتعثه الله اتماما لامره وعزيمه على امضاء حكمه وانفاذا لمقادير حتمه فرى الامم فرقا في اديانها وكفا على نيرارها
wa abidatan li awthaniha munkiratan lillahi ma'a irfaniha fa anara Allahu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhulamaha wa kashafa anil qulubi buhumaha wa jala anil absari gumamaha wa qama fi nnas bil hidayah wa anqadhahum min al gawaya wa bassarahum min al amaya wa hadahum ila ad-din al qawim wa da'ahum ila as-sirat al mustaqim thumma qabadahu Allah ilayhi qabda raf'ihi qabda raf'atin wa ihtiyar qabda raf'atin wa ihtiyar wa raghbatin wa ithar wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi man ta'iba hadhihi ad-dari fi raha قد حب بالملائكة الخوف بالملائكة الأبرار ورضوان الرب الغفار ومجاورة الملك الجبار صلى الله على أبي نبيه وأمينه على الوحي وصفيه وخيرته من الخلق ورضيه والسلام عليه ورحمة الله وبركاته وانا ندعني إلى النبي نتي مكترجم هذه الكلوكتي ewa bayan nan bayan tayi wannan babi kaman uku ne na magana na ta na farko godiya ga Allah da yabo gare shi sannan kuma itirafi da tauhidi istidlali gare shi kuma hujja akan daitowansa sannan kuma manzancin babanta da yadda ya tsamar da mutane daga jahilci har ya zo a tabbatan addini kuma sannan Allah ya karbe shi karban zabi da karkon fifiko domin ya kai shi ga babban rahama sannan sai ta jiya daga ta dubi mutanen gurin ta yi magana da su sai ta ce da su antum ibadallahi nasabu amrihi wa nahayi wa hamalatu dinihi wa wahayi wa ummana ullahi ala anfusukum wa buraga'uhu ila al-umam za'imu haqqin lahu fi za'imun haqqin lahu fikum wa ahadin qaddamahu ilaykum wa baqiyatan istakhlafaha alaykum kitabullahi natiq wal qur'an as-sadiq wa nur as-sati' wa diya'u dami' bayyanahu bayyinatin basairuhu mun kashi fatin sara'iru da ta juya gari su to ku bayan Allah ku ne aka nasabta wato aka kafa ga umurni da haninsa shi wannan manzo ku ne kuma madauka addininsa da wahayinsa ku ne amartantun Allah akan kawo kanku ku ne kuma masu isar masa ya zuwa ga sauran al'ummomi masu isar da sakonsa kenan zuwa ga masu isar da sakonsa ga sauran al'ummomi shugaban gaskiya yake gare ku kuma alƙawari ne ya gabatar gare ku kuma yanzu ya tafi ya bar muku wanji sauran abin da ya haliftar muku na farkon su littafin Allah mai furuci alqur'ani mai gaskiya haske mai sauka haske mai yaduwa bayani asarari mai kuma yaya duk abin da ya boya wato alqur'ani kenan wannan bayani dangane da alqur'ani mutajalliyatin zawahiru duk alqur'ani ne abin zahirorin sa a bayyana suke muqtabitun bihi ashya'u qa'idun ila rulwan ittiba'u mu'addin ila najati istima'u bihi tunalu hujajullahi almunawwara wa 'aza'imuhu almufassara wa maharimuhu almuhaddara wa bayyanatihi aljaliya wa burhanihi alkafiya wa fada'ilihi almanduba wa rukhsatuhu almawhuba wa shara'ihu almaktuba wannan duk alqur'ani take bayyana nan ba na kamar ne ce fasara da sharhi gaskiya zai dauki dogon lokaci faja alallahu al-imana tadhhiran lakum min ash-shirk wato ga alqur'ani yanzu
wanda mai asarar yana muku bayani saboda Allah ta'ala ya sa muku imani domin tsarkake ku daga shirk wannan ta shiga cikin iladul shara'i me yasa aka sa imani tadhiran lishirk wassalata tanzihan lakum min alkibr sallah kuma tsarkaka daga kirman kai wazakata tazkiyata linafsi wa nama amfirizq zaka kuma tsarkake rai da kuma karuwan arziki wasiyama tathbitan lil ikhlas azmi kuma don tabbatar da ikhlasi wal hajja tashidan lidin aji kuma domin karfafa addini wal adla tansiqan lil qulub kuma adalci ya sanya shashi tansiki shine nizami tsara abu kenan domin tsara zuciya zukata kai wa ita'atuna nizaman lil milla mu kuma bin mu ahlul baiti nizamin addini ma'anar nizamin shine kamar yadda kamar tasbi irin wani misali tasbi munazzam ne amma shi nizami ma'ana an jera shi a cikin zare in ka tsinke zaren zai watsi to kamar ahlul bait kenan su ne nizamin milla in ka tsinke ka watsa shine wa imamatuna amanan lil furqa bim wato bin mu ne nizamin milla shugabancin mu kuma shine amana ga rarraba shugabancin mu shine amana ga rarraba wato kaga kenan in ba ahlul bait ke shugabanci ba ka tabbata al'umma za ta rarraba wal jihadu izza lil islam jihadi kuma izza ga musulunci was sabra mu'unatan ala istijadil ajr kuma dauriya taimako akan ansuwa na ko kuma samun jawo lada istijabe wal amru bil ma'ruf maslahatan lil 'am munni da mai kyau kuma maslaha gyara kenan ga 'amma kowa da kowa ke wa birrul walidaini wa qiyatan min as-sahab kuma nagarta ga iyaye biyu garkuwa ga barin mace wasilatul arhami manatan munmatan lil adad sadar da zumunci kuma ainihin kenan abinda yake sababa ya karuwan adadi numu shine karuwan abu kaman an shuka bai tsiro ya karu kuma lil adad wal qisas haqqan lidima qisasi kuma an sa shi kuma dun kariya ga jinai ne domin ana qisasi wanda yasa in an kashe za ka kashe shi ba zai kashe wani ba kaga an kare jinai ne in kaga ba a qisasi za a yi ta kashe kashen kawo katun da babu ramuwa wal wafa'u bin nadri ta'ridan lil maghfira ko da ya kamata in ce wal wafa'a ne ba domin dori ne akan maganan baya ya sanya kin to kewal kisasu ba kisasu ba saboda tsoron magana ne amma ina yace mishi ina yi mishi rufa a faru a matsayin mubtada ba laifi wal wafa'a bil nadri ta'ridan lil maghfira kuma cika alƙawari shi kuma ta'ridi ne wato kamar nune kenan domin bijirar da abu kenan ga neman gafara wato wuqiyatul makaili wal mazaini taghiran lil bahs kuma cika ma'aunai duk ma'aunai iri biyu ne da mizani da mikiyal da wanda ake dora nauyi da wanda ake kamfata to cika ma'aunai duka ainihin shi kuma jirkita tankwara ne wato hana tankwara kenan wato ba mutane haƙoƙin su kenan ba tare da tankwara ba wannan hayyana shurul khamri tanziha anir rijs hana shan giya kuma an yi ne domin tsarkaka daga kazanta wajtanabil qadhafi hijaban anil la'ana kuma nisantan qadhafi domin a nisanci la'anci la'anci tsinuwa kenan la'ani wanda tsinene ne a tsakanin miji da mata kenan to nisantan qadhafi an yi maganin tsinene ne watarku sarqati ijaban lil iffa kuma barin sata kuma yana wajabta ainihin kamewa
wa harrama shirka ikhlasan lahu birububiyya, Allah kuma ya haramta shirk domin a tsarkake rububiyya gare shi. Fattaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun, wati'ullaha fima amarakum bihi wa nahakum anhu fa innahu innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. To wannan kamar muqaddima ne, wannan cikin bayanin dai kashi bangare na hudu banta tai magana dangane da yadda aka addini kowane abu da hikiman da Allah ya sa wajen sanya shi kowane wajibi da dalilin sa. To sannan sai ta zo kan hudu banta tace ayyuhan nas ilamu anni fatima wa abi muhammad aqulu audan wa bada'a, wato ma'anan audan wa ba'a, ina fadin wannan magana farko da ƙarshe kin, wala aqulu ma aqulu galata, abinda nake fadi ba ina fadin sa ne bisa kuskure ba, wato abinda nake fadi dai kowanne daga farko zuwa ƙarshe shi komai na fada daidai, wala af'alu ma af'alu shadada ba kuma abinda nake fada in abinda nake aikata ina aikata shi shadadan bane, zulmun wa jawra kin, ba da zalunci nake ba da shi shigi ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tu'azziruhu wa tuqruhu tajidu abi duna nisa'ikum, in abinku azzara babana ne to kuita wa qarashi, kamar wannan almuni ne alqurani, ta'azir shine girmamawa, idan har kuka girma kuka ba babana kuka kimanta babana ku lura da matsayinsa za ku ganshi duna nisa'iku kuma bayan mata kuma ana mai kara matanku, in abinku nasabta shi ne za ku ganshi mai ainihin ta izuhu ma'ana tansubuhu, za ku ga tajidu abi duna nisa'iku wa aha bani ammi duna rijalukum, wato in abinku kimanta shi ne kusa shi a nasaba sikelin nasaba, wani dan wani za ku ga cewa yafi duk matanku, wato duk yafi kowanne a cikinku uwa kenan, an ce wani dan wance masal. Sannan kuma idan ku dan uwan dan ammina shi kuma za ku ga ya fi duk mazanku, kuma ku duba ko muka ce wani dan wani cikin su kuka hada da shi kuma wa take nufi da wannan ali take nufi shi kuma abin asako su kimanta ali ne, za ku ga ba wanda ya kai shi a cikin mazajenku. Wala ni'mal mu'azzi ilayhi, to madalla da wanda ainihin ake nazaftawa ya zuwa gare shi, fa balaga bir risala sadan bin nazara mal'an anil madrajatil mushriki, ya isar da sako shi babana kin, yana zartar da umurnin da aka yi masa na yin gargadi, yana cike da yana mai karkacewa ga barin shi kullukulle ko kuma tafarki na mushrikai, dariban sabajahum akhidham bi akdhamihim, shi babana kenan mai ainihin dariban sabajahum, wato in aka kwatanta shi da tawansu shine shi duk ya fi su, kuma akhidham bi akdhamihim, kuma mai daukan duk abinda suka kukkulla a rayukansu kenan, da'iyan ila sabila rabbi bil hikmati wal mau'izatil hasana yaksiru al asnam wa yankutu al ham hatta hazama jami'a wa wallaw ad dubur
alhattan hazamar jam'u kai wai wal zai yi sai hazamar jam'u wannan alqur'ani wato za ku shine ya kare da ya gumaka shine kuma ya fille wayaye wannan ta koma ga amirul mu'minin ke har ya ainihin dandazon makiya kenan rundunan su ya tarwatse suka juya baya hatta tafarral layla an sabhihi har dare ya waye gari ya waye wa asfaral haqu amma mahdihi kuma gaskiya yanzu ta watsake yanzu aka na wato kaman da kai na ga jahiliya kaman shine dare din yanzu gari ya waye nizamin musulunci ke na daga za'imuddin wa khasar shaqa'iqul shayatin wa dhaha wa shitun nifaq wa hadat uqdat uqdal kufri wa shiqaq wa puhtum bil kalimati al ikhlas wa nafarun min al bayd al himal wa kuntum ala shafa waratin min al nari munqidat al sharib wa nahzat al tami maqdudan fi dhatillah wa wannan ta kuma ga amirul mu'min take bayani shi wanda shi shine ya tsaya kyamkyam da taimakon manzo Allah kan wannan aiki har ainin abuwa suka tsaya shi kuma yayi wannan ne halin kasance maqdudan fi dhatillah mujtahidan fi amrillah qariban min rasulillah sayyidan fi awliya'illah mushammiran nasihan mujiddan kadiha antum fi rafahiyatin min al'ash yanzu rayuwar ku lafiya lau kuna da yalwar rayuwa yanzu akwai abubuwa dukiya yalwar yoro wad'una fakihuna aminun wad'un daga wada fakihun daga fakiya amin daga amin wato kuna cikin wadaka da jin dadi da aminci wanda da can a jahiliya sabanin da kuke a jahilta tatarabbasuna binad dawair kuna ta dakon ran da za ku rutsa da mu wata tawakkafuna al akhbar kuna ta binciken labaruka yaya me ya faru dun labarin zo muku dun ku ga me da watan kusuna inda nizal wata firuna min al qital idan tan kusuna inda nizal wato ko kai ko ko mu kenan wato wani lokacin akai gaba ku sai ku yi baya an yi gaba wajen yaƙi kenan kuma wata firuna min alqitar in ana yaƙi ku danna a guje to haka nan al'amarin ki wannan ko da addini ne ya tafi kafin darab me halin ku ko a wannan lokaci me hayin amirul mu'minin a wannan lokaci shi ya tsaya kyam har ya gama da manyan makiya har a lokacin da ku in ku ne in akai gumuzu akan tsunce ku a baya ne ku ne jana baya in ku wajen diban gani ba ne a gaba akan gan ku to har abubuwa suka yi muku tsaf kuna ta jiran yaushe ne manzon nan zai tafi dunku zabura ga yin abin da kuka so yi fala makhtara Allahu li nabihi da sallallahu alaihi wa alihi dara anbiya'ihi wa ma'wa asbiya'ihi zahara fikum haskatin nifaq yayin da Allah ta'ala ya zaba ma annabinsa sallallahu alaihi wa alihi gidan annabawansa kuma inda annabawa suke da kuma makoman zababbunsa to sai ainihin kayan munafunci ya bayyana a cikin ku haska ma'anansa ya ce shauka kaya sai ga wato dama kaman kuna neman ku yi suka da shi kuna jira ne wasa mula jilbabin din wani daga kazimul gawin samula jilbabu din samal shine ainihin kamar an ce samula kamar an mashi rauni kenan samula thawbu sara halika samula idan aka ce samula an amma mutum rauni za a ce
kamar yanzu hadisi cewa a lokacin da duk malami ya mutu zai zama an ma addini formal, wato an mashi rauni, kamar an ji ma addini rauni da mutuwar malami. To jilbabu din sai ta ce mayafin addini yanzu an masa rauni, mai raunin tuba, mai raunin tuba aya an yaga ke yawa an yaya yanzu an ma mayafin addini huje-huje an yaya gashi. Wannan daga Kazimul Gawin ainihin kuma Kazim shine wanda baya shuru gun baya magana, kaman Kazim Lugaiduni wanda ya haɗe fushi kenan, kazama kaman ya haɗe. To amma Kazimul Gawin a nan yana nufin wanda yake da can batacce ne amma ya yi shuru da batansa, bai fito da shi ba sai yanzu ya fito da shi. Wannan baga hamilul aqallin, ya zama kuma aqallin su ne kaskantattu na baga ainihin abin da ya ɓuya na ƙiyayyen ainihin kaskantattu na ƙasa ba maɗaukaka ba, yanzu sai ya fito. Wahadara faniƙul mubdilin, kuma hadara kamar da a cikin shakshaki aini in hadara faƙarrat, kamar irin wannan raƙumin ya fito da wannan wani irin dunƙulen abu da kan fito da shi ya cika da iska a bakinsa. To yanzu ainihin amalan raƙumi wanda kalmomin ya kan da kun fasara din yana da tsauri, panic wato ainihin kamar ta kinaya ne ga abin da ke mummunan abin kullun da ke rai, yanzu ya sami dama ya ahuro shi waje. To yanzu kamar sai ta misalta shi da kamar da raƙumi, da an ce raƙumin ya fusata ne kan yi ha sai fito da wannan shaka-shaka din, sai kuma idan ya huce sai ya tsaya kwanta. To ainihin yanzu ƙiyayyen da dacen yake ciki bai fito ba, yanzu an horo shi a sarari. Wadala ash-shaytanu ra'asahu fa'akhthara fi asatikum, kuma yanzu ya fito a fagenku. Wadala ash-shaytanu ra'asahu min magrazi, kuma shaytan ya leko da kansa daga inda ya ɓoye kansa ɗin. Yanzu shaidan ya yi ƙulluwa, don da ce lokacin annabi bai iya bayyana ba, yanzu ya hudo kai. Hatifan bikum, yana muku hatif, yana muku telefon kenan, selula, yana buga muku wayoyi kiraran sai hello, shaidan ne yake magana. Ya kamata kai kaza, kai yafi kamata kai shugabancin nan. To hatif yanzu a harshen larabcin zamani ana kiran telefon haka nan, amma a dacen sukan ji murya ba su ga mai magana ba, suna ce mashi hatif, an ji hatif yana cewa kaza. So da yawa sukan ji magana kanan, ya kan ce ko aljannu kan yi sukan magana su. To koda wannan baya kinayen ya yi magana ya ba, duk lokacin da ainihin shaidan ya kira aka ansa masa an ji muryansa kenan, koda ba jin kunni ba, tunda ya sawwala masu cewa shugabancin nan su ne a wala da shi, su kuma suka ga haka ɗin. Kuma bin wasiyar annabi bai zama dole ba, kar ma su yi, don in sun yi okay good ga addini ga lahiransu, amma in sun ƙi bi good ga duniyansu, wani good ya fi good ɗin duniya ko lahira, nan ka dahir